Malama, dama baba ne ya aiko mu ya ce wai mu zo mu ji wani irin laifi ne Delu ta aikata haka. Na so a ce mahaifinta ne ya zo da kanshi, amma kai waye na? Yayanta ne. To magana gaskiya wannan yarinya ta addabi ɗalibai, ta addabi malamai. Yarinya sai ka ce shedaniya? Ke? To wallahi ke ma ba kyale ki ne ba, kina mun zan tarbi bakin ki wallahi. To kuna ji ko? Kalli shigan da ta yi shirin makaranta. Kuna kallanta. Malama hakuri za a yi. Wannan yarinyar dudu ba ta wuce shekara 8 ba. What? Me? Lalle ma yaya, ta iya zuƙali wallahi. To kai din ma ba kyale ki ba zai wallahi. Kana mun zan cancanta ku kai har wannan solan abokin ka. Kina da bag of money, bana kwashe, bana kwashe. Seeing people in the town that I kwashe. I don't like to be followed by Mitaza easy. Oh, Almighty Allah, na good evening. Help us save me from these people bad men. Sunana, Kairat Mustafa, wato Mrs. Andes. Kasance da mu a cikin shiri na gaba mai suna I am